Assalamu alaikum. Aminu wa alaiki salam. Ina fatan dai kina lafiya. Lafiya kalau. Ai ta nake ka manta da ni. Ai ba zan iya manta ki ba idan ba zan iya manta kaina ba. Mantuwa kuma? Dama mutum yana iya mantawa da kanshi. Ai a ranar da fara tozali da ke na manta kaina. Ka fara halin naka ko? Dalilin da yasa na kira kike kina farin ciki. Na gode da kulawan nan taka. Kulawa da ke zama tilas a gare ni domin kin cancanta. A nan zan tsaya. To shikenan. Kafin ka tafi zan so in gayyace ka gidanmu. Da fatar za ka amsa gayyata ta. Ki turo mu adireshin gidan ku shi kawai nake bukata. Muna ajiye wayar nan zan turo maka da text din adireshin gidanmu. Allah ya kai mu. Hello my dear. Ya na ji shiru fa? Ni da kai zan kira ka ne? Ba kai ne zaka kira ni ba? Ai ba laifi bane idan kina kira ni. Ban yi tunanin haka ba. Da yake dan na ce ga kai ni shopping sai na yi maka naci. Hakan ba zai taba zama naci ba. Amma dai yanzu kina ina. Ina gida bana jin daɗi ne. Subhanallah, me yasa miki ne? Wallahi zazzabi ne. Ina tunanin typhoid ina ne zai tashi. Wani kalan magani kike sha a baya don ki samu lafiya? Bari in tura maka list ɗin abubuwan da zaka siyo min. In ya so sai ka kawo min gida. To shikenan. Amma ina ga yau ban samu ganin ki ba. A wannan halin da nake? Anya ka damu da ni kuwa? Kina tantama ne? Okay.